ɗan uwa kai ma sai ka duba. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Ka duba me ka tsinana wa kanka dan gobe. Ka tsaya kai nazarin wannan rayuwar da kyau ka gani. Hadisi ya zo sahihi cikin sahihin Muslim, yana nan a nan cikin sharhu sunna, za mu zo mu karanta shi insha Allah. Annabi ya ce idza mata al-insanu qata anhu amaluhu illa min salasati ashiya. Idan mutum ya mutu duk wani alheri da yake yi abin ya ja birki ya tsaya cik, sai hanyoyi uku su ne kawai, ko ka mutu zaka ci gaba da samun lada. Annabi ya ce waladin salihin yad'u lahu, ɗa nagari wanda zai rinka wa uban shi ko uwar shi addu'a. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfana da shi. Aw sadaqatin jariyatin, ko kuma sadaka mai gudana. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullaha. Kowa ya tsaya ya duba, karka ce babanka yayi kaifa me kai. Wal tanzur nafsun, karka ce ɗanka yayi kai me kai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Karka ce ai liman yayi, karka ce ai alhaji wana yayi ya ɗauke mana. Kai me kai wa kanka. Wattaqullaha. Allah ya ce kowa ya ji tsoron Allah. Saboda haka jama'a kowa ya tsaya ya duba. Bayan waɗannan ayoyi da wannan hadisi, abinda mawaƙi ya ce wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami'u wa fi bastihi inda almamati alamatun ala fanzuruni qad kharajtu bila shay. Ka tsaya da kyau ka gani, in aka haifi jariri sai zo hannun shi a dunkule, wai yana ce muku ne ya zo tara duniya, ya zo tara mulki, ya zo zai tara, ya tara komai zai tara. Abin da wai dunkulallen hannun na yake ce maka kenan. Sai ce ka je ka dubi gawa, in mutum ya mutu sai ka ga ya watsar da hannayen haka a buɗe. Wai ce muku yake jama'a ku dubi, amma duk abin da na tara yau ga duniyan na fita ba komai a hannuna. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Kowa ya dubi abin da ya aikata dan gobe. In kaga suna gina masallaci ko, kar ka sake a gama ginawa sai ka kai musu bulo ko da kwaya 10 ne. Ka ce ya Allah ganawa, ya Allah ka rike mun wannan da hannun dama zuwa gobe in gan shi a kabari. Kar ka sake ka ga ana aikin alheri baka je an yi tare da kai ba. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Annabi ya ce in dan adam ya rasu duk ayyukan shi sun yanke sai dai guda ɗayan uku. Na farko, ɗa nagari wanda ke mai addu'a. Kana ƙoƙari, kana fata, kana faɗi tashin ka samu ɗa nagari wanda in ka kwanta ka mutu zai ce rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. Ko ko abin da kake so ka samu ɗan boko, ka samu likita, ka samu injiniya, ka samu lauya. Tarbiyya addini fa, the best school in western knowledge, the best school that speaks Polish English. Abinda kake kokari kenan ɗanka ya iya turanci irin na Amerikawa, larabci irin na Qurayshawa fa. Karatun alqur'ani, hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wacce gwagwarmaya kake ka saka ɗanka a inda za a yi tarbiyyar shi, ana tuna mishi ya tuna da girman haƙƙin uwar shi da uban shi. Jama'a ku rinka dubawa da kyau. Abin da kai shi ke dawo maka. Bahaushe ce ƙwaryar da ta tafi ita take dawowa. Yaya kai tarbiyyar shi, haka fa zai mu'amalance ka. A jihar nan tamu ta jihar Kaduna mai albarka, yau akwai manyan masu kuɗi waɗanda sun haifi 'ya'ya, yanzu 'ya'yan sun taso sun zama musu bala'i. Akwai wanda yake sai bodyguard sun tare shi, akwai wanda yake sai an yi mishi ɗaki wanda yake na ƙarfe ne, saboda 'ya'yan sun yi ya mutu yaƙi. Wace irin rayuwa ce? Duk ɗan da ya matsa uban shi ya mutu ya ci gado, wallahi ba zai uban addu'a ba, ba zai ba. Hauka ike yi addu'a, ina ruwan shi da addu'a?
a nan jihar nan tamu jama'a akwai mutumin da yau ɗakin kankara aka yi mai dakin ba bulo ba, dakin da karfe da kusa da kankare da suminti, ba windo a ɗakin, air condition ne dole in zai kwanta saboda yana tsoron 'ya'yan shi za su fasa bulo su zo su shaƙe shi. Inda a ce musulmai sun gane sirrin gaskiya a wajen aiki ko magana, da mun sha kwana, wallahi tallahi da mun sha kwana. Inda mun gane sirrin da take cikin yin gaskiya, in za ka yi aiki kai gaskiya, in an baka aiki kai gaskiya, in za ka yi magana kai gaskiya, wallahi ba za a kirga kwanaki ba, duk mun tsira wallahi a duniya da lahira. Wa amarna bi sidqil hadis, yace annabi na zuwa bayan ya tubar da mu daga bautan wani Allah, yace sai yace mana to ku rike gaskiya duk inda kuka samu kanku. Don Allah jama'a mu dinga aiki da karatu. Annabi yace Dr. alaikum bi sidq, annabi yace na hore ku ku rike gaskiya, ku rike gaskiya, alaikum bi sidq. Annabi yace na hore ku rike gaskiya da kyau. Kamar wani ne yace annabi me sirrin haka, sai yace fa inna sidqa yahdi ila albirri. Gaskiya in ka rike ta, annabi yace za ta kai ka zuwa ga albir. To albir kuma shine aji na ƙarshe wajen rike addini, shine aji na ƙarshe. In dai addini ne, kaga kowane janibi ka zama kwararre daidai gwargwado, to sai ka kai wannan mataki. To gaskiya, kana fara gaskiya za ka ɗauki seti. ƙarya ne ka yi kama da wanda baya gaskiya. ƙarya ne ba ka yi kwarjini a gun wadda ba su da gaskiya ba. ya ce fa inna sidka yahdi ila albir, domin asidku yakan ja mutum ya nusar da shi ya kai shi zuwa ga albirru. ai shine wannan ayan man sigir na suratul baqara ba ka karanta ba arama. Allah yace ba mu fahimci ayar da kyau. laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Allah yace ba shi bane albirru. yanzu ba a hadisin nan annabi ya ce mana gaskiya takan kai mutum matakin albirru ba. Allah sai ce laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. ba shi bane kun kai matuka wajen da'a ma Allah don kun juyar da fiskokinku gabar ko yamma kuna sallah. sai ce walakinnal birra, amma albirru man amana billahi, ya tabbata ga wanda yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, wal kitabi, yayi imani da littattafan da Allah ya saukar, wan nabiyina, yayi imani da annabawa. ba an samu ajin imani ba. na biyu sai ce wa atal mala ala hubbihi, kuma ya ɗauki dukiyarsa yana taimako da ita ala hubbihi. Allah ya ce kuma yana son dukiyar. zawil kurba, ya ɗauka ya taimaki 'yan uwansa, wal yatama ya ɗauka ya taimaki marayu, wal masakin ya ɗauka ya taimaki miskinai, wasa'ilin wadda ma ya zo ya roƙa a taimake shi ya taimake shi, wabna sabil ya taimaki wadda guzirinsa ya yanke a hanya, wa fir riqabi wabna sabil wadda guzirinsa ya yanke a taimake shi, wa fir riqabi yakan ɗauki dukiyar ya yantar da bayi su bauta ma Allah a cikin yanci. wa aqama salata, Allah ce kuma ya tsayi da sallah bayan waɗannan ayyukan alkhairi. kaga ga can imani ga kuma amfani da dukiya. wa aqama salata kuma ya tsayi da sallah, wa ata zakata kuma ya bada zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kuma in sun yi alkawari ba su sabawa, wasabirina fil ba'sa'i, kuma suna da haƙuri a lokacin talauci, ba su neman dukiya ta hanyar haramu, wadarra'i, lokacin da cututtuka suka yi yawa, matsaloli suka addabi bayin Allah, suna da haƙuri. wahinal ba'as, in ana yaƙi suna da haƙuri su tsaya su kare addinin Allah. kamar wani ne ya ce Allah to yaya mutanen nan su suka zama haka, dukiyarsu 'yan uwansu miskinai fakirai kowa a taimaka, kuma ga imani kuma ga nan tsayuwa akan addini. Allah ce ula'ikal ladina sadaqu, sun yi gaskiya ne.
wallahi duk sifofin nan in zaka tsare gaskiya wallahi zaka siffanta da su. Shi yasa annabi yace fa inna sidqa yahdi ila albirri. To wannan laisal birra din da waɗannan sifofi da Allah ya jero ƙarshe Allah wai yaya ake a haɗa waɗannan ayyuka mutum ya zam yana yin su